ta yadda za su jagoranci al'ummarsu cikin nasara da yalwar arziki. Shi muke roƙon ya ba mu nasara cikin shari'ar mu ta gwamna da za a yanke gobe Asabar insha Allah ta'ala. Kamar da aka sani, mu al'ummar wannan jiha musamman musulmi mun jima muna korafi, muna cewa mu ne majority, kuma tabbas mu muka fi kowa yawa idan aka kwatanta mu da sauran addinai. Aka kwatanta mu da kiristocin da ke cikin jihar Taraba ko wasu kiristoci da ke cikin jihar Taraba, tabbas al'ummar musulmi su ne majority. Kuma wannan yanayi na mulki shine wanda ya fi samun ƙuri'u, shine wanda zai jagorance su. Amma kuma wasu sun yi amfani da damar da suke da ita ta yawan kuɗi da ke hannayensu, ta yawan sanuwa, yawan alfurma da